barakatuh. Kamar da kuka sani sunana Sayyada Sadiya Haruna. Ina ma kowa fatan alkhairi. Nayi kwana biyu ban yi magana ba kuma bana ma so in yi saboda yan YouTube suna fasara ni ko idan na fito ina tallan products ina ko ina gaya ma mata yanda za su kula da mazajen su sai yan YouTube su dauka su fasara ni just because suna so su samu viewers a biya su. Idan ka shiga YouTube idan bidiyon Sadiya Haruna ne zaka gani ba zaka ma kalle ni da mutunci ba. Sai dai a ce akwai wani bidiyon da ne nake cewa maza dan Allah ku daina iskanci. To cin da bara ku daina iskanci nan ba, most especially mazan aure, dan Allah ku dinga protecting din matayenku na gida. Idan kun ce dole ne sai kun yi wannan zinan, ku dinga kokari kuna sa sex saboda mace mai bin kowane namiji baka san da wani namiji za ta haɗu ba. Sannan lafiya baya nuna a fuska. Ku yi protecting din mataye na gida. But ɗan YouTube suka ɗauke suka fasara ni wai ku shiga ku kalla yadda Sadiya Haruna tana koya ma maza sa condom. Irin idan kana shiga za ka kalla kaman ga condom ɗin a hannuna ga na rike azzakarin namiji ina sa mishi condom, which is not like that. Shi yasa my future husband ma ya hana ni ya dakatar da ni da wayannan abubuwan. But I will never stop motivating people as far as I'm still alive. So let me just drop this very quick. Akwai wata 'yar gidana ne da na bar Kano today kenan. Sai irin ina zama da ita, kun sani ni hands free ne idan na ga abu bana shiru, irin naji gabanta na wari, kana zama da ita amma gabanta na wari. I was like, wace kaza me ke faruwa ne, ya naji wani iri, sai ta yi shiru ta ji kunya bata mun magana ba. Ni kuma yau tafiya ta kama ni, sai kawai na ji ta mun magana ga abin da ta gaya mun a WhatsApp. Ta ce mun, Anti Sadiya, ya hanya, dan Allah ina cikin matsala babba, ya za a yi? Sai ni kuma na mata reply, ki mun voice record. I don't want to play the voice record saboda mutuncinta. Sai ta yi mun voice record. What she is saying a voice record din shine, I was so surprised, very very surprised. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mutanen da kuke ikirarin kanku ku masoyan annabi, to ku zo ku ga abin da masoyin annabi wanda aka san shi sosai yazo yana aikata. Kana ci da addini kana kiran kanka wai kai masoyin annabi, idan an je office ɗinka za a kalla abubuwa da na signing dai kai masoyin annabi ne, amma ka aje ɗaki a gefe ba abin da kake sai badala da faskanci da cin yan mata kala kala. Let me go straight to the point. Sai ta mun voice record, kin ta ce mun kin san wace kaza, ba zan kira sunan shi ba saboda ya ci mutunci, ya ci darajar abokin shi ya ce duk da cewa yana zagin abokin shi yana zagin abokin shi inda matan shi, amma abokin kuma ya kara nema mashi alfarma ya ce kar a kira sunan shi. Abin da yasa nake video din nan ina yi ne saboda mu kara bude kanmu, kuma I want to motivate you people, most especially mata. Sai ta ce mu wai wane kaza, I was shocked. In kun ganshi masoyin annabi, kun ganshi gashi ne yana dingashi, matan shi 3 ne ko 2. Wai gashi abin da suke yi da ita yanzu haka ta rasa me yake mata daɗi, gabanta gabaki ɗaya ya riga da ya lalace, wari yake, abubuwa fari suna fita a gabanta. Ita bata ma taɓa zina ba, abin da yasa tana kula shi saboda ya ce zai bata jari ne, amma duk sanda zai kira ta yayi zina da ita baya wuce 20,000 yake bata, 20,000 ɗin banza. Sai na kira ta nace wace kaza, tun yana baki 20,000 me kika yanzu me zaki ɗauka ki ce kin yi da shi? Ta ce babu, yanzu kuma kina cikin matsala, gaba na wari. Me za ka yi da mace gaban ta na wari? Sai ni kuma azin her godmother sai na ce ki kira shi, kina kiran shi babu wani zancen maganar soyayya saboda ke ma ai ba soyayya yake da ke ba, ya ɗauke ki a matsayin karuwa ce. Babu kira baya kike ba ina kwana, sai idan kana sha'awar mace zaka kira ta wace kaza ina kike ki zo gani nan, tana zuwa kai baba abin da zaka yi ka ɗauka naira banzan naira 20,000 ka bata ta tafi. Nace ke ma yanzu kira shi ki ce mishi akwai ni da zan haɗa ki a Kano saboda ni yanzu bana Kano, zan haɗa ki a Kano, zai baki maganin it will be close to 15 to 17,000. Ki kira shi yanzu ki yi requesting din 20,000, banzan 20,000 da yake baki saboda yar talaka ne, cewa yayi zai bata jari, shi yasa kullun tana bude mishi, tana kiran shi budan bakin shi, Allah ya baki miji na gari. Sai ta ce ba amin ba, ina bukatar naira 20,000. Sai ya ce ba za a bayar ba, sai ya kashe waya ya ja saki. Nace haka ya miki sai na kira abokin shi, na gaggaya ma abokin shi tas abin da yake faruwa. Abokin shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin he was very shocked, a ce mutum kaman wancan matan sabon gari kai ne,
kowace mace ka samu kai ne kana ikirari kanka kai masoyin annabi, idan ka tashi walima maulidi ne ake ce komi, kana kashe fiya da miliyan 50 yadda mutane suke faɗa fa, sannan kana ɗauka mutane kana kai su Makka, wai a ce kai ne an same ka da irin wannan abu, kuma kana ikirarin da kanka da cewa masoyin annabi baya haka. Jama'a ya kamata ku san wani abu, zunubin nan babu wanda baya aikatawa, shi yasa kullum muna cikin istighfari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kadai bai taba aikata zunubi ba, amma ko kai dan gidan waye ne ko kai waye ne, ba za ka ce baka taba aikata zunubi a duniya ba, sai dai na wani yafi wani. Amma babban mutum irin ka, I'm speechless, I don't even know what to say. Abin da yasa nake video din nan shine a nuna maka wallahi duniya ta sa abin da ake ciki. Manya-manyan abokana yakan da kana zuwa ka sa babbar riga ka yi mai duk sun san wane ne kai, saboda yanzu yarinya tana wani hali ne, kuma idan if take is not care za su je har office ɗin kan ko ku gidan kan su same ka, su je su aje maka yarinya ka yi treating ɗinta. Mata ƴan uwana, ina kira a zuwa a gare ku da mu ji tsoron Allah. Wannan iskancin da muke nan ba zai taimake mu ba. Mu kama sana'a ko mu samu miji mai aure. Don't go after money, ki samu wanda zai kwantar miki da hankalinki, saboda shi duniyar nan babu komai a cikin ta, ba mu zo da komai ba. Tsirara muka zo, tsirara za mu koma, daga mu sai halin mu. Wata macen ma sai ka same ta bata da wani sana'a sai karuwanci, ta yi sana'a amma ba za ta yi ba. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah. In kun gan mace tana barikanci, idan kana santa, ka ja ta, ka ba ta shawara. Ko a gidan giya ma akwai babba. Idan kai ba za ka iya ka aure ta ba, ka ba ta shawara ta yi aure. Allah ya gan zuciyanka. Ko ka ɗauka kuɗi mai soka ka bata, ka ce ki kama sana'a, ki bar wannan karuwancin, kuma zan dinga miki addu'a Allah ya baki miji na gari. Amma ba wai ka samu mace tana tsula siyanta, kai kuma ka sake ɗore ma iskancin gindi, ka biye mata, kuna ta zinace ana abin da bai kamata ba. Mata da maza mu ji tsoron Allah. Duniyan nan ba komai bane, babu komai a cikinta. Mu ji tsoron Allah. Mata na sa akwai su sa'anni na masu 25 years old har yanzu ba su aure ba. Ni da alhamdulillah na taba aure tun ina 17 to 18, ina da yarinya na tana da 6 years old, kuma har yanzu ban cire hope ba. Yau dinnan idan miji ya zo, idan wanda ina son shi, saboda ni ba zan aure wanda ba na son shi ba. Idan ina son ka ba za ka yi laifi a gabana ba, to har gobe ban fasa addu'a ba Allah ya sake bani, saboda mu ba za mu ki sunna ba, saboda mu ƴaƴan sunna ne. Wanda baya son sunna ba dan sunna bane. Maza ku ji tsoron Allah, kuma kai wallahi ka ji tsoron Allah. Abokinka ya karbe ka ci darajar shi, saboda ni ka san hands free ne. Kana cewa wai kai ba dan siyasa ba, a baza sunanka, kai ba dan gidan kowa ba. Kai ne kake ji ai duk wani dan adam da ka gan shi yana da daraja, kuma duk macen da za ta zo ta bude maka kafa ka shige ta wuce wulakanci. Idan za ka iya ka wulakanta mahaifiyarka, to haka za ka iya ka wulakanta macen da ka buɗe kafanta kai zina da ita. Zina ma ba na aure ba, baka san darajar ya mace ba, kuma abin da kake ma 'ya'yan wani ka zuba ido. Idan baka shiryu ba, ka ga abin da za a ma 'ya'yanka. Duk masu irin halin nan da kai, Allah ya shiryar da su da mu duka. Idan ba ku ba masu shiryuwa bane, Allah ya mana maganin ku. Maza ku ji tsoron Allah. Mu kuma mata wawaye, ba mu da hankali, saboda 20,000. Idan kina sana'a, Allah ya yi blessing din sana'anki, what is fucking 20,000? 50,000. For me, it's nothing, because na san me nake samu a sana'a na. So idan kika dage, ba sana'an da ni ban yi ba. Hatta siyar da geda, masara, alele, duk na yi shi. Wanda ya san Sadiya, kai ba ma Sadiya ba, wanda ya ce maka Halima ya san ni, he know who I am. I'm a hustler, kuma har gobe ina yi. Mata mu kama sana'a, muna da daraja da mutunci. Kai kuma Allah ya shiryar da kai.